Sanadin so ne, sanadin so, sanadin soyayya. Sanadi, sanadi, sanadin soyayya. Sanadin so na shiga uba. Sanadin so ta samu gaba. Sanadi faɗa muke yi mun yi arba. Yanzu na zan samu yaron da angon ma shiru gaba ɗaya wallahi ba ko yaro guda ɗaya. Yawa da Allah tuma na da Allah zo in kana ji ba Allah yana son kaɗan ba damuwa ka shiga gidan nan kaɗan duba min Sumayya in tana nan da Allah ka ce ana musallama da ita. Tana zuwa. Ok to shikenan a gode zo ga shiga. Na gode Allah ya albarka Allah ba damuwa kai kan yaro ba damuwa kai kan Allah ya albarka. Alaikum salam. Lafiya kada alhamdulillah. Lafiya kada alhamdulillah. Wallahi ya ake ciki a garin ya su mama ya cikin gidan. A gaba ɗaya kwana biyu shiru ba na ganin ki. Na ɗauka ko kin yi tafiya ne ma sanar da ni ba. Kin san mu gaba ɗaya sai a hankali. A'a ka san ba za a yi haka ba. Na yi tafiya ban sanar da kai ba? Ina? A'a. Ok, ashe yasa nake jin daɗin ki wallahi. Na ɗauka ko. Yana lafiyan shi kalau. Ok, na ji kaman kwanaki na ce min zai ɗan yi tafiya ne zuwa. Ya ne? Rasulullah subhanallah. Me kawo kana? Okay. Hukumomi sarakunan mu. Ni Sadiya kin san me yake faruwa ma? A'a. Ni yaya abba ne yake takura min wallahi. To, me yake faruwa? Ke kan kwana biyu nan samare suna dan zuwa guri na kuma shi baya so. To, me yake faruwa? Baya so. To kin ga dai a aure kan na kai aure, baban kai aure ba. Amma ban san ko shi zai aure ni ba. Gaba ɗaya ya ƙi ya bar mutane su zo kofan gida guri na. Ke takaice ma fa in ya zo ya same ni da mutum kora yake in gaya miki. To, ya kamata ma dan abun nan baki kaɗan. Ki faɗa moni ta dan masa magana da Allah ya daina miki abin da ke. Ya gajiya. Lafiya kalau. Ya wuya ake ciki ne bakin burge ni wallahi. Haka ko? Eh. Ai da akwai babban matsala. Ka san waye yayana a garin nan? Ni wa me ruwana da wani yayanki ke dai an jima zan duko. Bai dame ka ba kenan. Ni yayanki bai dame ni shi waye bane ni bai san waye bane ni. Okay to sai ka zo. Sai Sumayya ni babu ruwana kin san yayin da yake. A ke kan ba dai ya ce zai zo ba? Yale shi kawai. Mai gida to ya kai ne Kayan nan suna sayuwa ga. Normal ne ai littafi yana kan kama ai. Shikenan to ya kamata za mu yi zama mu hada kan kudade abun nan za mu je sari. To normal ne. Amma yanzu ba wani ba shine ya dame ni ba. Ko yarinyar da na gani kan hanya ne. Iya wuya ne amma tana ce min yayanta ne kam. Kai ba wani ya ne fa mai gida kace kai sabon baro mana. Ai na yi kifi a wannan layi. Normal ne Allah taimaka mai gida. Allah da normal. Bari samu rima dan fage. To normal ne kayan nan fa suna tafiya inda ake so ba. Ana ban ji daɗin abun da yake gaya kina ce min ki yayanki yayan naki shi ya san ni waye ne. Iya wuya a garin nan ba wanda kar ki sa wani lamarin yayanki a wannan al'amarin. Iya wuya ni din ma jan wuya ne kin gane. Don mu babu inda ba mu shiga ba. Yayan nawa ne dai. Kai kan ba za ka gane ba. Shi yasa da muka haɗu da kai ma nake ce maka ai baka san yayana ba. Baya ke barin mutane suke zuwa guri na. Da Allah ki cire wannan aren kin gane? Ki daina wani tsoron yayin. Normal ba. Dan abba ba kenan. Ni ban san wani abba ba. Baka san shi ba. Da gai karin saki ganin ka kofar gidan kaji. Ni yaron nan zai ga wannan zancen. Abu Ali
ba fa da ba ga ina ya zo ma sai mai gida sai mai gida sai mai gida aliya ne kai normal to wallahi ya ce ne ga wai na je wurin wannan yarinyar su mai wani yayan ta abba yana kokari rena kai buro ba wannan abban shi mana na gane shi yaron dan renin wayo ne gwada masa iya wuya to ai normal ne ko mu je garanti kenan nan akwai kuwa kutumar ruwa ni ma jiyan nan ne na je siya gaba ɗaya je ban kwana cikin farin ciki ba saboda babu kayan nan ya labarin gangare ka leka ne mai gida kai kayan ana magana a samu kaya kana wani maganan haɗu wannan ai barsa shi yana wani abun sa ne kaman ba lissafi yanzu babu komai kenan ba komi mana babu komai amma kamata a yi kokari a samu kana mai gida wayanka motsi take hello Joka wai Ali baba muna dukowa yanzu nan me ke tafiya mai gida bari kawai kai ka yaron nan ya koma wurin yarinyan nan kai yaron da ka masa wani din nan kai mu je kawai mu je mu koyi Sanadi da jini mu dai sanadin so ne Doctor, a wanda Allah mara lafiya da Allah nan gudu. An sare shi ne wallahi. Subhanallah, Sara kuma? Wallahi ku zo ku duba. Wait. Subhanallah. Wannan bara mu taba shi ba gaskiya saboda criminal case ne. Bai kamata a ce an zo an sare shi ba kuma mu zo mu taba shi ba. Ya kamata wannan ka je ka yi report a police station before. Ra taimaka da Allah fa jini na zuwa da Allah ya kamata. I'm not tolerating. Kai mu je. To. Ku je ku dauko police. Bari mu dauko police. Za su zo suna kawo mutane mara lafiya ba tare da police ba za mu yi tolerating nonsense ba a cikin wannan asibiti. Dokta ma na san ba zai amince ba gaskiya. Shi ne kawai. Ya mana amma sai ya kalli wai mutum wai ya zo shi ya kawo maka mara lafiya to ta to kamata ba abin da sun sani ya kamata ce abin shi ne ai. Bari ma in je ni girawo dokta kai. Gira ni kawai a nan gurin bari in je. Okay, ba damuwa. Aha, ya samu sauki ma sosai Allah ya yarda. Ba damuwa za mu sallame shi ma kafin. Okay, yes, enter. An kawo wani mara lafiya ne. Okay. Sannan kuma ba su taho da police ba. Okay. Okay, to ka san kuma issues namu yadda yake. Abu ne akan samu matsala before. Amma yanzu abin da za a yi? Yanzu dai ku kwantar da shi ba da mu. Ba da mu. Sannu ko? Ci gaba da hakuri yanzu suna zuwa. Ci gaba da hakuri sannu. Please sannu. Ka zauna yanzu suna zuwa hakuri. Gaskiya mutum kamar lafiyar nan yana jin jiki yanda ya dace ka. Kuma na ga sun je sun jima ne ma daga ɗauko report kawai sai su je su wani jima. To haka ake aka ce musu? To sun je report da To ka duba fa yanzu yanda yake faruwa cikin wani hali fa. Kai. Please. Amma ba komai sai sun dawo kawai. Assalamu alaikum doctor. Alaikum salam. Sai yanzu kenan. Allah ya ga office nan ya. Ma gaskiya kun jima ga. Kun san ba bai kamata a ce kun kawo mara lafiya ba kun zo kun ajiye shi a nan ba gaskiya. Jini na ta zuwa tun da muna so mun kirce mana amma na ba ku tawo da police. Asan ai sai an je an yi report abubuwan dole sai an ba su umarni ta hawa su din. Gaskiya ka mutumi na ka burge ni sosai dama kowane aiki yakan son a dan girmama shi. Anti haka ne. Yayi shikenan. A office nan. Officer. Ya ne? Barka da zuwa. Lafiya. Lafiya kalam. Lafiya nan. Lafiya. To, me suna wanda aka kawo? Me sunansa? Ali boss. Ali Boss. Eh.
Ya naga ana ta sa wani boss. Me ne ke faruwa ne aka sa mai boss? Shi ma yau kan ya ga boss ya ga ta ganshi. What is your name? Sergeant Ayuba. Okay. Right here. Oh, thank you very much. Okay, let me come. Bari in zo ne, bari in zo. Dan jira ku dan zauna. Sun kawo mara lafiya. Sun kawo da yau da gobe muke da gari. Doka tallafa mun mu shigar da shi daki. Komai muke yi muna nazari. Sanadi. Sanadin so ne, sanadin so, sanadin soyayya. Sanadi, sanadin soyayya. Sanadin so na shiga uba. Sanadin so ta samu gaba. Sanadi faɗa muke yi manye arba. Sanadi hukumomi sarakunan Ali ya ina ne anguwanku? Anguwan tsada layin gezawa. Me to idan na je me zan ce me sunan mahaifinka? Ka tambayi waye malam baba. Malam baba? To ya kamata a ce in je in faɗa mahaifinka don a san halin da ake ciki. Na gode. Bari in je in faɗa masa Allah ƙara sauƙi. Amin. Akan shi ake zub da jini. Sanadi matasa muke haska gari. Sanadi yau da gobe muke da gari. Walaikum assalam. Gajiya alhamdulillah ya lamura. Ya Allah ina ne gidan malam baba. Malam baba baban Ali. Kai da Allah dan zo mana. Da Allah je ka kira mana malam baba cikin gidan. Sanadin so ne. Yana zuwa? Shige na gode. Sanadin soyayya. Sanadin soyayya. Gajiya? Ya yau. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Kai ne baban Ali? Ni ne. To wallahi an samu matsala Ali, na je an samu mutane da sun sassare shi, wallahi na ɗauke shi na kai shi asibiti. Wani asibiti ne? Can asibitin Dr. Ahmed. Nan asibitin Dr. Ahmed. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za mu je mana. Nan za mu je. To shikenan mu je. Hukumomi sarakunan ta ina yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira suke yi na gaba. Waye maka wannan abun? Abba ne. Wani abba? Abba. Yanzu a garin na akwai wani ɗan da zai zo ya maka wannan abun? A garin na ya zauna lafiya? Ina ba nemi zaman lafiya ba. Babu. Za a nemo shi sai ya gane ya taɓo ɗan baba. Don haka za mu ɗauki fansa. Ok, da ya kamata sallame ku ne ma fa. Kun yi kokari. Wani gotarsa 3 ne fa.
gaskiya jikinsa yana da kyau ma, ya samu sauki baba. Yanzu da rubuta muku sallama kawai zai ku koma gida ko? Sallamu. Magungunan da aka rubuta lala dinga shan su ya bi doka sosai ba, saboda matsalar da ake samu yawanci idan mun ba da magunguna sai a rinka samun matsala, ba a aiki da su. Mutum da ya dan ji sauki kawai sai ya bar sha magani. Yana so ko da ka samu sauki, dokan da likita ya tsara maka ka bi shi, insha Allah za a samu sauki. Allah ya kara sauki ba. Nigerian Institute of Transport Technology NITT Zaria Gombe Liaison Office Outreach Learning Center. Sunana Comrade Sadiq Ahmed, ni ne shugaba na wannan Nigerian Institute of Transport Technology Zaria Gombe Anes. Headquarter mu tana Zaria, muna da zonal offices a duk wani geopolitical zone na Nigeria. Sannan a nan na North East an allocate nata a Kumo ne, jihar Gombe. So abinda mu muke yi, muna da mandate. Makarantar nan an bude ta bisa ga dokar National Assembly 1986. So mu abinda muke a nan shine muna da mandate na koyarwa. Muna koyarwa na dogon zango da na guntun zango. Na dogon zango shine muna da postgraduate diploma da masters a transport and logistics. Sannan kuma muna advanced diploma da certificate duka a transport and logistics. Sannan kuma suna duk wannan karatu mai dogon zangon suna da area na specialization insu kamar logistics, warehousing da sauransu. Sannan muna yin irin short time training, muna kiran shi customized training, shi ma area transport and logistics. Banda shi muna koyar da aikin hannu, muna kiranta skills acquisition ta fannin welding, electrical da sauransu. To shi ne abinda wannan makarantar ta kumsa. Na'urori na koyar da wa'innan ɗalibai idan muka samu kaman makaranta ce na koyon sufuri, amma nan muna cikin department of computer science. A cikin computer science cikin shi muna yin certificate, muna diploma courses. Sannan kuma nan muna ba ɗalibai inda za su gane na'urar tafiyar da zamani, wanda za ka iya tallan business ɗinka, za ka iya tada mahajanka ko kuma wani organizations ɗinka ko settings ɗinka, shine through interneting. To abinda muna da na'urori na koyon tukin mota na zamani a cikin sauki ba da tashi hankali ba. In ka iya tuki akan wannan abun ko ka hau ka hanyar titi, tuki kan ya zama tabbas za ka iya. Sannan muna da na'urori irin na koyar da tuki na kamfani. Akwai forklift, akwai payloader, akwai bulldozer, duk a cikin wannan makarantar. Bayan wannan muna da na'urorin koyar da tukin jirgin ƙasa a cikin sauƙi. Muna da na'urori na koyon sana'o'i na irin ta zamani, welding and fabrication. Ina masu son sauke bakin su, muna da ingantaccen ɗakuna wanda muka tanadar don sauke baki a cikin sauƙi ba tare da su kaje kana ta neman wani. Ina masu buƙatan hall program domin meeting, hall program. Mun tanadar muku da restaurant wurin cin abinci mai kyau, mai inganci, mai daɗi na zamani. Ina ma'abota motsa jiki, mun tanadar muku da wuri na motsa jiki na musamman. Allah biya oga, to ake ki oga. Samu cewa 'yan sanda suna neman saboda haka ko an kare yawo. Abba zai je kallon wasan su, kuma shi kadai yake zuwa oga. Za mu kasance a wurin, za mu yi dakonsa, ka gani? Na ishe shi, yau sai na zare masa makogoro oga. Ba komi, ka kasance cikin shiri kawai, ka gani? Bayawa oga, normal ne, garanti kenan. Baya gani
Hello oga. Ya shigo layin gashi nan tahowa yanzu. Ina biye da shi yanzu. Oke oga.